Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Ƙa'idar shari'ar musulci matuƙar ba a yi ganganci ba a saka shegantaka ko yahudanci ko ra'ayi ko gargajiyanci ba dangane da harkar ganin wata a cikin shari'ar musulunci. In dai wata an gan shi gani na haƙiƙa har aka yi azumi guda 29 to ladan 30 ake sawa. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara, malamai kuma suka fito da ma'anar karara. Karanta littafin Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari mujalladi na 4. Ma'ana idan aka ce an yi azumi 29, matukar 29 din nan ta tabbata 29 daidai ce aka yi, to ya tabbata ladan 30 din za a bayar. To kaga yanzu na dawo na cikkashe waccan magana ta wadda ne maka dan hankalinka ya kwanta, domin kai abin da ka saba shine lallai azumi ya zama kwanaki 30. Ba lallai bane jama'a. Idan ba a ga wata ba to shine sai a cika shi 30, amma a ka'ida wata kwanaki 29 yake kasancewa, amma in ba a gan shi ba to sai ya cika 30. don haka manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba, dukkan musulmi ya ji wannan, annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin sunan abi dawuda da kuma ainihin sunan tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye gari a yau dinnan har sun hau sallar idi a ƙauyensu. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka yasa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar idi ya wuce tun da rana ta yi tsaka, sai annabi yasa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar idi. Wannan shine hadisin da kadai annabi ya dauki na 30 din amma bai yi 30 din ba. Bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga annabi cewa annabi ya taba yin azumi 30, annabi bai taba yin 30 ba. Sai dai ga wani hamzari ba gudu ba, ta iya yiwa ka je ka leko wani mataccen hadisi da ibn mas'udin ya ruwaito a cikin sunan tirmidhi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba yin azumi 30 ba sai so biyu. Wannan hadisi ne munkarun da'ifun jiddan. Ka karanta ainihin sharhin tirmidhi na malam Muhammad Abdulrahman al-Mubarak Fori, ba hadisi ne ingantacce ba. Don haka barin jaddada magana ta, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi guda 30 ba tun da yake azumin Ramadan. Kadai azumin da ya yi shine azumi guda 29. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan kai azumi na watan Ramadan, idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.